Salamu alaikum. Alaikun salam wa rahmatullah. Muhammad Alguni, na ganka a filin zaɓe. Me za ka iya cewa game da wannan zaɓe yadda ya gudana? To, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zaɓe dai kamar yadda muka zo muka shaida, alhamdulillah zaɓe yayi kyau matuƙa. Duk abin da ake da bukata a wajen zaɓen nan na haɗin kai an same shi, kuma alhamdulillah an yi zaɓe wanda Allah ya bashi nasara ya samu, wanda kuma bai samu ba ya karɓi wato dangana ya haƙura, ma'ana ya goyi da bayan wanda ya ci. Kamar yadda muke gani, waɗannan kaɗan daga cikin fuskocin jarumai wato mabambanta maza da mata daga cikin wannan masana'anta an yi zaɓe lafiya, kuma alhamdulillah an gama. Wanda suka samu daga baya za a sanar, wanda kuma samu ban muna tafiya su da ubangiji Allah ya sa su ba da haɗin kai, haɗu a gudu tare a tsira tare. To masha Allah, na gode bisa wannan tambaya. Na gode.